yaka kudanda nisani kwailo sana kuwa danda anna kai pale gar kuwa ukuso ke aduni yaka kudanda nisani kwailo sana kuwa danda anna gar kuwa ya wuri abu musa gar kuwa na gwa mate saidun nan kai na ci kwa oku gar kuwa wonne kai na ci ba oku gar kuwa wonne Iwanda jo ankanada garkuwa idan ba ku ba da dubban za don ba garkuwa ba ne kalanga ne garage amara zuwa taro no da da ba da ya da garkuwa ko zo no da da ba da ya da garkuwa wanne jabani moda tabuwa gara laya jabani tabo jawaka da ke ha ha badan tabo jawaka ba jawaka gana akai kamla Kai ni ba ninga ya ba ni mamaki ga mai ya nuna na da wakoli al'amare ga zama shirita sarkalage dan mara zu aldama kan ku bar kai du gar kuwan walle kai mali ni hadi kare failo sana a oku ba su da dadi kuna ga je su bani Da mai wasa da maciji da mai wasa da kura da mai wasa da wuka kasuwa wadannan suna da sana'a addaba sana'a ba suna da sana'a addaba sana'a ba in kana wasa da wuka kasuwa in kai gurgure kayan kaka kalage amma da addaba sau bar dai Kawan, do wanda ya yi kin tuwa. To ina ka tambaya ya ce ga ta. Kawan, ina yi kin tuwa. Ma yake kanga ya ki ba she ta. Ga ina ne ce kai farao ne. Kalage amma da zuwa da ba. Kawan